kowa na iya mutuwa amma dai an bi tsammanin ta ga tsoho wanda ya kai gargara amma hayo bai ba ƙarya ba. Kuma kawa mutum sama da miliyan 200 mutum miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, miliyan 50, miliyan 80, miliyan 100, miliyan 200. Kai wanga ya kai mugun makaryaci. Ana fesa ƙarya yadda kasa ana feshin maganin sauro ga damina. Haka aka fesa ƙarya, babu kunya babu tsoron Allah. Makaryaca ne na ƙwarai kuma maciya amana. Shi ne laihin Bello Yabo. Wai don kusan ba bari zani ba. Ina waɗannan maganganun don batutuwan da nake don mahasada su ji haushi in ji wani mawaƙi ko? To ni don kusan cewa ba bari zan yi ba in kuna ganin wai kamar za wallahi ba ɗauka ko hauni ba ni balle dama. Duk wanda ya ci amana al'umma sai mun faɗi an ci amana al'umma. In ka iya in kana wa Allah ka mai da Bello ya bi cikin wace ka a sake haihuwa ta yi. Ko ka samu kwalbar turare ya karama ka tsatsaga ni ciki. To, ko a mai san kafinol a sa ruwa a haɗe shi kenan an manta da Bello ya zan na sayan man siya. Amma da sai mu matukan muna da sai mu faɗi. Kuma ba mu ba kowa hankuri ba duk wanda adda abin da ya kai in shedani in wane ne in mai mulki in komi an gare ka ce kai don abin da